matar fa da zai aura, yarinya da zai aura ne fa. Ta da ƙawayenta suka tafi suka yi mata dukan tsiyafa a gidan kitso. Jamila faɗi gaskiya, menene ya faru? Man da kaddara a ce amaryar da aka kawo shekaran jiyan nan, amma ɗakin ta ya daga tashi yana bashi. Irin yadda nake lallaba ki a rayuwa, nake son ki, nake nuna miki kauna. Kawai sha'awa ce ne. Na tabbata har ga Allah, da Allah ya ban aihuwa ko da ɗa ƙwaya dai ne. Wallahi ba za ka yi wannan abu ba. Ina jin daɗin kalaman nan nake. Ba za ku ci abincin bane wa ina sa da ku? Abincin ba daɗi. Mami abincin ba daɗi. Abinci kamar an wanke kafa. Ba kwaɗayi mabuɗin wahala. Dama Hausa sun ce idan da kwaɗayi da wulaƙanci. Ina za ki da kaya? Anti Saudat gidanmu zan tafi.